Kana jin tsoron wulaƙancin mai gidanka a yayin da ka je karɓar kuɗi a wurinsa ko wani abu? Kana jin tsoro idan har ka je ya wulaƙanta ka? Ko kuma kina jin tsoron wulaƙancin mijinki? Kada ki tambaye shi abu ya wulaƙanta ki, ya tozalta ki, ya gaggaya miki magana. To idan har kuna buƙatar wannan, kana buƙatar wannan, to kada ka wuce. Wannan bidiyon naka ne. Kada ku manta da duk wani izini da muke baku shine share zuwa group 5, sannan like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan comment da salatin manzon Allah yana ƙara wa sirrin ku ƙarfi wurin samun mustajaba. Shi ma wannan ismillahil azam ne, kamar kowane sirri da muke baku, ba yawa sai zafi, ba yawa sai zafi. Yanda ake aikata wannan sirri shi ma ba wani wahala bane ba. Idan kika tashi kina son ki tambayi mijinki kuɗi ko kina son ki tambaye shi wani abu, kina jin tsoro wulaƙancinsa, kawai zaki zauna, zaki karanta sunan Allah almuhusi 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 kafa 111. Kafa nawa? 111. To Allah idan kika tambaye shi ba za ki fuskanci wulaƙanci ba. Idan kana so ka tambayi mai gidanka ko kuma kana son ka je karɓi kuɗi a wurin mai gidanka, kana tsoron wulaƙancinsa, kai ma za ka iya karantawa kafa 111 sunan Allah almuhusi kafa 111. To in Allah yadda matukar za ka ringa wannan a lokacin da za ka karɓi wani abu, in Allah da za ka karɓa lami lafiya. To idan ba ku yi following ba, ya kamata ku yi following ɗinmu domin samun irin waɗannan asraru akai-akai. Sunana Mai Salama.